بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد، الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Wannan babe zai magana akan fadar maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yace yukhawwifu Allahu ibadahu bil kususi. Allah yana tsoratar da bayinsa ne idan ya dauki hasken rana ko kuma ya dauki hasken wata. Anan abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake nufi, yake so mu fahimta shine wato ita ni'ima ta Allah kowace ce ba ta da iyaka, ma'ana ba za ta kare ba, kamar yadda yake cewa in min shay'in illa indana khaza'inuhu wa ma nunzilu illa bi qadrin ma'lum. Babu wani abu da ka sani face muna da taska ta wannan abun. To anan abinda ya kamata a ƙara bayyanawa shine abin kirki da na rashin kirki. Ba wanda Allah bai da taskarsa. Magannan ta fito? Yawwa. Abun rahama da na azaba, kowane Allah yana da taskarsa. Sai dai a nemi tsari da shi, in ya kawo, in bai kawo ba ya ƙara karewa. In ni'ima ce ya bayar, ya ci gaba da bayarwa, don ba karewa za ta yi ba. Kuma shi Allah shi kadai ne, ba yadda abokin kama ko tarayya a cikin harkokinsa. Shi kadai ne ya wadata da wadata, waninsa ba mawadaci ba ne. To gaya min, waye wadata ga barin lafiya? To a tsaya nan kawai, buƙatar ka ga lafiya, kuma lafiya ta Allah ce, ita ta nuna kai mabuƙaci ne. Banda sauran abubuwa. Na tuna mana wani karatu da muka taɓa yi. Wani sarki ne aka naɗa. To sai wani malami ya je masa, zai masa murna da Allah kama. To shi sarkin ya san malamin. Sarautar babba ce. Bata gaza wa khalifanci ba, kamar a ce shugaban ƙasa na musulmi. Sai ya ce ranka dai, to za mu tafi, Allah taimaka. Ya ce gafta malam, za ku tafi ba za ku yi mana wa'azi ba? Ya ce to ranka dai, me na wa'azi? Ya ce a gafta malam, ai bai kamata ka zo nan ka yi shuru ba. Sai ya ce to ranka dai, yanzu wannan sarauta dai da aka samu ana mararinta. Ya ce to tambaya nake yi, idan abin Allah ya sauke, sarki ya buƙaci ruwa babu ruwa, sai aka samu ruwa a wajen wani mutum kofi ɗaya, ya ka ce kai sarki yana buƙatar ruwa? Ya ce a ruwana na sayarwa ne. Da aka zo sai ya ce kai nawa za ka sayar da ruwan nan? Muna buƙatar mu sha ruwa. Sai ya ce rabin garin nan, rabin sarautarka za ka bashi ko kuwa ba za ka bashi ba? Ya ce ran ban bashi ba, mutuwa zan yi. Sai in bashi in sha a ɗan ƙara turawa gaba. Ya ce to ya yi kyau, idan ruwan nan kofi ɗaya ka sha ya shiga cikin ciki, Allah ya yi aikin a nan yaya? Ya ce an shiga masiba mala. Ya ce to aka yi magani bowlin yake fitowa. Can sai aka samu wani mutum. Sai ya ce ni ina da magani. Aka ce to kuma za ka bar sarki ya ta wahala? Ya ce a'a, ni ina da sharaɗi. Aka kai shi wajen sarki, ya ce ina da magani, yanzu za ka sha, yanzu za ka yi fitsari. Amma sai in za a bar rabin mulkinka.
yace zaka bashi koko yace to ban bashi ba mallai ai mutuwa zan yi gara in bashi in yi fitsarin dan turawa gaba sai yace to duniyar da bata wuci shan kofi ɗaya da fitsarin da shi ba bai kamata ta shigaltar da kai gabarin Allah ba to saboda kaga wato in Allah yayi ni'ima ya dauke ta ba dan abin ya kare ne a wajen sa ba yawa ba dan abin ya kare ne a wajen sa ba yana nan duk abin da akai ba a taba komai ba a cikin abun kuma mu lura da wani abu Allah baya jin haushin wani balantana yace ai haushi ya bani ramawa nake waye isa ba wanda yasa Allah ya ji haushin sa duk ibadar da zaka ce kana yi ko wani kirki da zaka ce kana yi kanka kake yi wa ba wannan abun bane ya mai da Allah Allah an yi zama babu annabi dubannin shekaru mutane suka zauna suna sharholiyarsu shedan yana cin karansa ba babbaka zuciya sai abin da tace ayi ayi to ba sai da annabi ba za a san akwai wani abin kirki da wani mara kirki to babu annabin ba aiko ba me ya tawi Allah to saboda haka manzo Allah yace Allah yana tsoratar da bayinsa ne a wajen dauke hasken rana ko hasken wata to kaga sai ka hada da hasken ruwa sai ka hada da lafiya sai ka hada da sai ka hada da sai ka hada da sai ka hada da yawa حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا حماد بن زيد عن يونس عن الحسن عن أبي بكرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الشمس والقمر آيتان من آيات الله لا ينكسفان لموت أحد ولكن الله تعالى يخوف بهما عباده حدثنا قتيبة قتيبة يزن تدمو قال سعيد يتي حدثنا حماد بن زيد حماد بن زيد يزن تدمو أن يونس يا كربو دقى يونس أن الحسن يا كربو دقى حسن أن أبي بكرة يا كربو دقى أبي بكرة قال يتي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم مازال لاس إلى دعمين تستبت قريش ياتي إن الشمس والقمر حقيقة رانا دوتا آية تاني آيوين يقدابيو من آيات الله دقى آيوين أبنجي لا ينكسفاني حسكن سبايا تبيا لموت أحد سبو دمتور وني ولكن الله سيدي أبنجي يخوف بهما عباده ينا سورة دباينسا da tafiyar da hasken rana ko hasken wata wa qala abu abdullahi yace lam yadhkur abdul warithi yana sanya kawo wata magana ce ma'ana a cikin masu ruwayar hadisin to abdul warith wa shu'bah da shu'bah wa khalid ibn abdullah da Khalid dan Abdullah wa Hammad ibn Salamata da Hammad ibn Salamata an Yunus to bai fadi yukhawwif bihima ibadahu ba watabahu ash'athu ash'athu ya tafi akan wannan matafiyar anil hasan hadisin da suka samo daga hasan watabahu musa shi ma musa ya tafi matafiyar su an mubarak daga mubarak anil hasan daga hasan qala akhbarani abu bakarata shi ya ce أبو بكر يا زن تدني أن النبي جمع زال سلسلة إن الله تعالى حقيقة أبنجي يخوف به ما عباده ينا سورة تدى باين سني به ما واتو دتبي يدسو كما دي جي نتنا تدمو سو صحبي كوكو ما سئل مينا فنن حديثي سنا بن ددجن حديثي koda wani harafi ne aka cire a riwayar wa ne
amma arwa-arwa ne bai zo da tsiron na sigar ba sai an fada. Yawwa waɗanda suka tafi suka yadda cewa eh hakan ai ba laifi bane su tafi a tattara su, waɗanda suke cewa wannan kuskure ne ai wannan ba daidai bane su ma a tattara su sai a fada. Yawwa ga dai hadisin ga kuma abin da ya faru. Kuma banda wannan su masu fanni na hadisi suna da wani abu da yake ƙarawa hadisi quality. Wanda ya ruwaito hadisin menene ƙarfin haddasa, shin idan ya haddace abu yana inƙina wajen bayar da shi, idan ya haddace abu ana ɗauke masa wuta kawai wata kalma ta tsaya ya rasa yaya take. To duk wannan darajoji ne a wajen masu ilimin fannin hadisi. Yawwa, babu التعوذ من عذاب القبر في الخصوص. wannan babin zai bayani akan neman tsari daga azabal qabri fil kusufi, a cikin addu'ar da ake ta kisbewar rana. Ma'ana a cikin addu'a sai a shigar da addu'a. حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن يحيى بن سعيد عن عمرة بنت عبد الرحمن عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أن يهودية جاءت تسألها فقالت لها أعاذك الله من عذاب القبر. فسألت عائشة رضي الله عنها رسول الله صلى الله عليه وسلم أيعذب الناس في قبورهم؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم عائذا بالله من ذلك الحديث. حدثنا عبد الله بن مسلمة عبد الله بن مسلمة يا زن تدمو أن مالك يا كتب دقى مالك أن يحيى بن سعيد يا كتب دقى يحيى بن سعيد أن عمرة بنت عبد الرحمن أن كتب دقى عمرة إير عبد الرحمن أن عائشة أن تكتب دقى سيرتنا عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم ما تم زعل الله تعالى من تثبت قريش أن يهودية أقوي وتب يهودية جاءت تازو تسألها تنارو قنتا تنارو قنتا دن روكو وانا ابني واندي كي چنجا سلو كلا كلا ورغدن تفي الزامني ورغدن حي ور حرشي يوا هذا ابني اكا سني دي اچه متين يارو كي كذا. Kuma wannan yadda mutane yadda Allah ya yi su haka suke. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa uqus sa'ila wa in ja'akum ala farsin. Mai roƙo in yazo koda yazo kan bambalasta ne ko jib, to in kana da shi ba shi ya tafi. Yawwa, to kaga ana nan ana nan sai aka zo roƙo ya canja salo sai ya koma wajen maroƙa a ce ai wani maroƙi ne, sai zamanto sana'ar saroƙo. In za a yi suna ko za a yi ɗaurin aure ko za a yi wani shagali, shi dama sunansa maroƙi. Duk dai tambaya ce aka canja daga nan sai aka laƙaba masa bara, aka laƙaba masa bara, daga nan aka zo aka laƙaba masa jagaliya ko tumasanci ko maula. Wannan duk sunan saroƙo ba wanda musulunci ya yarda da shi. Yawwa, wanda ya ga zai yi dai ya yi, amma ba wanda musulunci ya yarda da shi. Abin da ya sa Allah yana da tsari, kuma idan ya bayar ya san waye ba, ya san me ya ce da shi. Na tunatar da mujiya abinda Sheikh Mutawalli Sha'rawi ya faɗa, yace duk inda Allah ya aje rukunin mutane, to ya aje rukunin mutane uku a wajen. Duk inda Allah, gida ne, unguwa ne, local government ne, jiha ne, ƙasa ne, waye waye, duk inda Allah ya aje mutane talakawa mabukata, to ya aje tajirai a wajen. Wa'inda inda za su
taimaka kamar yadda Allah yake so a taimaka za su iya yayyafawa wutar talauci ruwan sanyi ba za a samu abin da ake cewa da shi al-faqarul mudqi'u ba bakin talauci to amma idan masu hali suka riki kudin su to sai halin kaka aka yi to nan babu zabi tsakanin halal da haram babu zabi tsakanin abin kirki da na banza Allah ya kiyaye mu idan duk inda Allah ya aje mutane ya aje malaman da za su yayyafawa ruwan jahilci ruwan sanyi wutar jahilci ruwan sanyi in dai za su karantar in za su baiwa mutane ilimin nasu to ba za su zauna cikin bakin jahilci ba amma idan suka kibciyarwa to mutane za su zamanto cikin jahilci daga nan sai su ci gaba su shiga cikin bakin jahilci haka nan masu mulki duk inda Allah ya aje jama'a ya aje masu mulki a cikin su wa'anda wanda duk ya matsu wanda aka zalunce shi zai iya kai kuka a share masa hawayensa idan sun yi aiki da wannan shi yasa manzon Allah yace mai mulki wanda duk ya rufe wa mutane kofarsa Allah ya rufe masa kofarsa wanda yake mulki so ake kofarsa ta zamanto tana da sauƙin shiga a ba kafin ka shiga ba sai ka ci kwaka ko sai ka san wani to buƙatar da kake da ita ga ya wanta za ta zo wajen ka banda wannan mutumin da Allah ya ba hali ko ya bashi kuɗi a wurin area da yake zaune Allah ya gaya masa magana biyu ya ce mutanen da na halitta mabukata kala biyu ne akwai alqani'u akwai almu'tar alqani'u shine mutumin da ko yunwa za ta yi a kilishi da shi ba zai mika hannu ya roki wani ba ba zai iya ba to ana son masu kudi su lura da irin wannan wani ba shakka yana buƙatar taimako saboda dalili kaza dalili kaza dalili kaza ba sai ya zo ya mika hannu ba akwai almu'tar wanda shi duk inda ka boye wallahi sai ya samu ka ba gidan gona ba ko gidan baki kake zama wallahi sai ya je ya samu ka kuma sai ya ganka ya gaya ma buƙatar sa saboda shi sunansa almu'tar office ba inda ba zai je ba duk wahalar shiga office ɗinka sai ya shiga to Allah ya yi wasu bayi haka to wanda yake da hali ana son ya fahimci mutane haka amma idan ka ce to ai shi wani bai zo yace da mu yana da bukata ba wannan ba hujja bace kai zaka lura ai kai Allah ya ba abin kai zaka lura da cewa ba shakka wani yana da bukata ku yi wa wani kaza ayo wani kaza ayo wani kaza shi kuma wannan mai zuwa in ya zo ai masa in ma kwana biyu bai kewo ba a ce wai me labarin wani a samo shi ke kwana biyu ban ga ka zo ba ke ai ranka dai wallahi nayi tafiya ne to to sanda zuwa to kaga an ƙara bude masa kofar zuwa to haka ake so to wannan matar ta zo wajen sayyidatuna Aisha tasaluha tana neman taimako yawa fa qala laha sayyidace da ita a azakillahu min azabil qabr Allah ya tsare ki ga azabar wuta kaga wannan shine al'adar mai wanda yazo yana da bukata ya dinga addu'a kenan kala kala Allah ya ban sani ba ko yana da rai wani balarabe ne na Libya to suka zo nan to ka san mutane kowa da tasa basira sai yake cewa da ni yace Sheikh Nasir wa'annan mutanen naku Hausawa ina san lamarin su suna da kirki suna da mutunci mabukaci tun kafin ka bashi yake so mai ma addu'a to tun baka ba mutum ba ya ce a dawo lafiya Allah ya kiyaye Allah yayi kaza Allah yayi kaza baka bashi ba to ai ka gani wannan shi a fahimtar sa kirkin mutanen ne yasa haka ya kamata sai an yi makana za ka yi addu'a to tace da ita Allah ya tsare ki ga azabar kabari
فسألت عائشة رسول الله صلى الله عليه وسلم سي عائشة تتنبيه ماذا الله صلى الله عليه وسلم أيعذب الناس في قبورهم ماذا الله ني وانش تجي وانش بيهود ياتذو تجي دني وي الله يسألين عذاب قبري أنا يومتاني عذابا ني أتشين قبرن سو فقال سي ماذا الله صلى الله عليه وسلم يتشي أعذن بالله من ذلك سيد الشيكان سيسوما نيمان سلي دا الله دا عذاب القبري كان يتشي أخوي عذاب القبري عذاب القبري قس ياتشي to shi idan ana maganar azabar kabari kabari wani guri ne wanda ba wanda ba zai ji ba sai dai yan kadan amma kuma fitinar da Allah yake hada wanda yake cikin kabari da ita ba wanda ya tsira gabarin ta to ai iyaka mutun yace a kona shi a daka garin kasusuwan sa a zo a fece shi a bakin teku ya shiga teku ba iyakar ta kenan ba to ba a tsira ba Allah zai tattara wa'annan kasusuwan da menene da menene kuma yayi magana da wannan kuma duk ba wannan ba a ji wannan idan mutum ya mutu ana magana da ruhin sa ne ba jikin sa ba da ruhi ake magana abinda yake tabbatar maka wannan in kai mafarki jikinka me ya sani yana kwance yana bacci kan tabarma ko katifa ko shimfida ko kila ma kan banci mutum yana kwance da ruhin sa za a yi ta gwagwarmaya a yi ta rigima ko kuma in wani abu na jin dadi ne mutum ya ga yana cikin wani jin dadi da ni'ima har ma baya san a tada shi kamar da gaske to kaga ashe wannan idan yana faruwa a tare da mutum yana nuna wa mutum ashe azabar kabari gaskiya ce abin da yasa azabar kabari gaskiya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace mutuwa kala biyu ce akwai zara rai da ake yi na ganewa sai a ban na motsi rai na ganewa sai a cire shi sai a ban na motsi wannan shine wanda ya bacci wanda ya bacci bai da rai kana mutuwa ne shi yasa nake cewa idan kana tsoron mutuwa to kakkai bacci to daga nan aka zara dayan fa ai tare suke ba shikenan ba saboda haka ba mutuwa ce abu tsoro ba a'a Allahn da yake turo mutuwa shine abu tsoro wannan yace magana gaskiya to idan mutum ya kwanta bacci sai a zara rai na ganewa sai a bar rai na jiki mutum ya juya nan yana bacci har ma kila ya rinka surutai amma in ya tashi an ce wani ka ce kaza ce ni ni ban ce ba saboda jikin an bar motsi amma shi ruhin an rike shi to idan aka mutu sai a cire rai na motsi sai a dawo da rai na ganewa yanzu mutum rayuwarsa yana raye yana da kalan rai biyu ne yana da rai na motsi yana da rai na ganewa saboda haka za ka gane nan ne hanyar gwammaja nan ne hanyar sabon gari nan ne hanyar ina saboda kana tare da ganewa kuma za ka tattaka ka je ko ka tuka mota ka je to idan aka zara rai na motsi baka iya motsi kamar na bacci to sai a dawo an zara rai na motsi kaga mutum ko motsin ba zai yi ba shine ma'anar mutum ya mutu to amma sai a dawo masa da rai na ganewa me yasa ran ganewa duk abin da za a faɗa zai ji wannan an so a rufe idan mamaci saboda ba yi da amfani an daina maganar idan dai mutum ya mutu to idansa ba yi da wani amfani ganewa ta ruhi da ita ake magana saboda haka zai rinka jin abin da ake faɗa
kuma zai san ina ake yi da shi in wanka ake masa zai san ane masa wanka da wani ne suke masa wanka wani ya ce a zubo ruwan nan wani da Allah dan zubo ruwan nan ba ni ruwan nan ba ni bodan nan ba ni waye to mu dan juya shi haka duk yana ji in aka dauka za a tawo makabanta yana ji manzo Allah ya ce fafafat fafafat nan ta kalmi yana ji in aka je makabartar za a sa shi yana ji a turo kasan to shikenan to ai sai a sa shi wani da wani to sai ku rika ai makaifa sai a sa shi to duk yana ji to saboda haka tunda yana ji in aka sa shi mala'iku za su zo masa dan in ya shiga can to za a canja gurin ba yadda su mutane suka sani ba a cikin addu'a da ake wa mace Allah ya yalwata kabarin sa to idan akai wannan mutun zai ga wani mutun ko mai kama da mutun idan su jaza zir kamar rana za ta fadi da katan kulki kuma da mummunar kama ke kai na kwance farigigit mutun zai tashi yi mana bayani akan wannan to idan mumini ne ana nuna mu zai ce baka san wannan ba ai Allah Muhammadu ne ai shi yazo mana da addinin gaskiya yayi kaza yayi kaza yayi kaza ce shikenan yayi kyau yayi kyau shikenan kwanta kwanta ci gaba kwanta sai a bude masa taga ta gidansa na aljanna a ce to kaga gidanka nan na aljanna to in shiga mana a ce a'a sai yan uwa sun zo sai dai za a ban masa raga wacce ragan nan danshin hasken aljanna yana shigowa a ciki shine ake cewa Allahumma ja'al qabrahu rawdatan min riyadil janna wa'inda Allah ya sa suka dace Allah ya sa mu ciki zaka ga jikin nasu ba zai canja ba kasa ba ta cin jikin wasu bayin Allah kuma wannan ni'imar da take zuwa daga cikin kabarin su zaka ga jikin sa har gashi yake fitowa yana keta likafani yana fitowa wani gashin akan yi haka a samu irin su to kuma inda suke shan azabar ta Allah to su kuma abinda suke sha Allah kadai ya sani idan wannan azabar farko idan aka tambaye mutum yace to ai ni ban san shi ba ke kai a nuna ma wannan kace baka san shi ba tsayin ne kaje wace uwa kaje yi duniya bayi na ga muka ban san shi ba to na san shi ne to sai su daki mutum da wata makama'a wata guduma ta karfe to sai ya nitse kasa sai ya je kasan bakwai sai saki fullo da shi yaya a ce tafiyar dawowar a ce me zaka ce akan wani to ai na ga muka ban san shi ba ni ban san shi ba su sake duka mutum haka za a dai sai tashin kiyama ta yi to wannan kadan ne na biyu kabarin ya zo ya matse duk da kankantar kabari sai nan da nan sai gabas ta ce yamma matso yamma ta matso ana matsewa har sai wannan awaza ta shiga cikin wannan awaza to saboda haka azabar kabari gaskiya ce amma Allah ya ban mana mafarki saboda mu ga haka mu yadda da haka ko mu nemi tsari da haka Allah ya tsare mu ga barin azabar kabari su anan Yahudawa sukan zo su yi tambaya ta addini amma kuma manyan mata irin su Aisha to mabukata ma sukan zo su tambaye su dan taimako to su ba su suna bayarwa yawwa ثم ركب شيريكو رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات غداة مركبا فخسفت الشمس فرجع ضحا فمر رسول الله صلى الله عليه وسلم بين ظهراني الحجر ثم قام يصلي وقام الناس وراءه فقام قياما طويلا ثم ركع ركوعا طويلا
ثم رفع فقام قياما طويلا وهو دون القيام الأول، ثم ركع ركوعا طويلا وهو دون الركوع الأول، ثم رفع فسجد، ثم قام فقام قياما طويلا وهو دون القيام الأول، ثم ركع ركوعا طويلا وهو دون الركوع الأول، ثم قام قياما طويلا وهو دون القيام الأول، ثم ركع ركوعا طويلا وهو دون الركوع الأول، ثم رفع فسجد وانصرف فقال ما شاء الله أن يقول، ثم أمرهم أن يتعوذوا من عذاب القبر. ثم ركب رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات غدات المركبة. wannan ya dauko shi ne daga wani hadisi mai tsawo yake cewa sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya hau abin hawa wata rana, fakhasafati shamsu, yana nan ya hau kan abin hawan nan sai aka ce kai annabi, ai ce lafiya, ce ai gashi hasken rana ya tafi. faraja'a duhan, sai ya dawo da hantsi. فمر رسول الله صلى الله عليه وسلم بين الزهراني الحجري يبيو تتاكنا ما تنسى، ثم قام يصلي سنن سيئة سيئة ينا صلى، وقام الناس وراءه سيئة متنسك سيئة باين ستنا صلى، فقام قياما طويلا سيئة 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 من صوف ورقودا يد ذا أكرم سورة البقرة. ثم ركع ركوعا طويلا سنة سي ركوعي ميس أو، ثم رفع رأسه، ثم رفع سنة سي دوكو كو كنسا، فقام يسأيا أحكا قياما طويلا سيوا ميس أو، وهو دون القيام الأول بكيس أيوة فركوبا. ثم ركع سنة سي ساكي ركوعي، ركوعا طويلا ركوعي ميس أو، هذا ركوعي نبيكينا وهو دون الركوع الأول بكي ركوعي فركوبا. ثم رفع سي أجا daddako kansa fasajar sai sajada, summa qama sanan sai tashi tsaye, fa qama qiyaman tawilan sai tsayuwa tsayuwa mai tsawo, wa hiya dunal qiyam alawwal, bata kai tsayuwar farko ba, kamar a iya karanta Ali Imran. Summa raka'a ruku'an tawilan sanan sai ruku'i ruku'i mai tsawo, wa huwa dunal ruku'il awwal, bai kai ruku'in farko ba. Summa qama qiyaman tawilan sanan sai tsaya tsayuwa mai tsawo, wa huwa dunal qiyam alawwal, bai kai tsayuwar farko ba. ثم ركع ركوعا طويلا سيساك وان ركوعي ميس او، وهو دون الركوع الاول بكي ركوع فركوبا، ركوعي نبي كنا. ثم رفع سنة سيدوكو كنسا فسجد دقنا سيسجد، وان صرف سيجويا فقال ما شاء الله، يفدا بندا الله يدي فدا نقر قديد بياني اكان الله. ثم امرهم سنة سيأمر جيسو ان يتعوذوا من عذاب القبر، su nemi tsari daga azabar kabari. babu طول السجود في الكسوف. wannan babu zai bayani akan tsawon sajada a cikin kusufi. حدثنا ابو نعيم قال حدثنا شيبان عن يحيى عن ابي سلمة عن عبد الله بن عمرو أنه قال لما كسفت الشمس على أحد رسول الله صلى الله عليه وسلم نودي إن الصلاة جامعة، فركع النبي صلى الله عليه وسلم ركعتين في سجدة، ثم قام فركع ركعتين في سجدة، ثم جلس ثم جلي عن الشمس. قال وقالت عائشة رضي الله عنها ما سجدت سجودا قط كان أطول منها. حدثنا أبو نعيم، أبو نعيم يزن تدمو، قال حدثنا شيبان، شيبان يزن تدمو، أن يحيى ياكب ورق يحيى، أن أبي سلمة ياكب ورق أبي سلمة، أن عبد الله بن عمرو ياكب ورق عبد الله بن عمرو، أنه قال ياتي لما كسفت الشمس يا عند هسك لا نايتك على أحد رسول الله صلى الله عليه وسلم أزام من زغلة
نوديا سي اكاي شيلا ان الصلاه جامعه هو يزو مسلاتي ذا اي صلاه فركع النبي صلى الله عليه وسلم سي مزا الله اي ركوعي ركعتين واتو ركوعي بيو في سجدتين ا cikin سجده دايا ركوعي بيو ا cikin سجده دايا يوا ثم قام فركع سي تاشي ركوعي ركعتين ركوعي بيو في سجدتين ا tare da sajada daya ثم جلس sannan sai zauna ثم جلي عن الشمس سي اكا ياي حسكن رانا يا داو قال يتي وقالت عائشه تتي رضي الله عنها الله قال متى يدا ما سجدت سجودا قط كان اطول منها بل تبا سجدا مي او وجه تكاي irin wannan sajadar ba su malamai abin da suke cewa wato sallah tana da wani nau'i na motsa jiki wanda duk masu fannin motsa jiki basu iya zuwa da wannan tsarin ba sallah ita ke da nau'in motsa jiki har farce sai ya motsa kuma idan mutum yayi sajada an ce wannan shine matsayin wato exercise na kwalwa yana ƙarawa kwalwa nagarta ita sujada yawa to duk tsari na motsa jiki na duniya ba wani mai motsa jikin da ya zo da tsarin akai goshi kasa babu salatul kusufi jama'atan wa salla ibn abbas lahum fi suffati zamzama وجمع علي بن عبد الله بن عباس وصلى ابن عمر وصلى ابن عباس يا يصلى لهم غمتادي في صفة زمزم اتشن وني غوري دا اكي تشو صفة زمزم وجمع علي كما شي ما ياي جمعي دا متاني دان عبد الله دان عباس وصلى ابن عمر shi ma sayyidi abdullah dan umar yayi sallah da mutane wannan shi yasa malin ya kawo wato hukuncin sallar jama'a in za a yi ta ta kipsi ba in ta faru to shi yasa ya kawo wa'annan sahaban dan su zamanto hujja akan abinda yake fada haddathana abdullah ibn maslamata an malik an zaid ibn aslama an ata ibn yasar عن عبد الله بن عباس قال إن خسفت الشمس على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم فصلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقام قياما طويلا نحوا من قراءة سورة البقرة ثم ركع ركوعا طويلا ثم رفع فقام قياما طويلا وهو دون القيام الأول ثم ركع ركوعا طويلا وهو دون الركوع الأول ثم سجد ثم قام قياما طويلا وهو دون القيام الأول ثم ركع ركوعا طويلا وهو دون الركوع الأول ثم رفع فقام قياما طويلا وهو دون القيام الأول ثم ركع ركوعا طويلا وهو دون الركوع الأول ثم سجد ثم انصرف وقد تجلت الشمس فقال إن الشمس والقمر آيتان من آيات الله لا يخسفان لموت أحد ولا لحياته فإذا رأيتم ذلك فاذكروا الله قالوا يا رسول الله رأيناك تناولت شيئا في مقامك ثم رأيناك كعكعت قال صلى الله عليه وسلم إني رأيت الجنة فتناولت عنقودا ولو أصبته لأكلت منه ما بقيت الدنيا وأريت النار فلم أر منظرا كاليوم قط أفظع ورأيت أكثر أهلها النساء قالوا بما يا رسول الله
قال بكفرهن قيل يكفرن بالله قال يكفرن العشيرة ويكفرن الإحسان لو أحسنت إلى إحداهن الدهر كله ثم رأت منك شيئا قالت ما رأيت منك خيرا قط. حدثنا عبد الله بن مسلمة عبد الله بن مسلمة يا زنت الدم أن مالك ابني أن مالك يا كبر دع مالك أن زيد بن أسلمة شيكم يا كبر دع زيد بن أسلمة أن عطاء يا كبر دع عطاء يسار يا كبر شما دع عبد الله بن أباس قال إيش إن خصفت الشمس رانا هزكن تياتي على أهد رسول الله صلى الله عليه وسلم أذاب أن مزال الله صلى الله عليه وسلم فصلى رسول الله صلى الله عليه وسلم سيما زان الله يسلى تالد متاني فقام قياما طويلا يس أيوا سيوا بيس أو نحوا قتن قتن من قراءة البقرة واتو كمر يد ذا أكرنت بقرة إذن كي نمبا بقرة يكرنت أبا يوا ثم ركع ركوعا طويلا سنة سي ركوي ركوي ميس أو ثم رفع سي أوك كوف قام قياما طويلا يس أيوا سيوا بيس أو وهو دون القيام الأول بات كيس أيوا فالكوبا ثم ركع ركوعا طويلا سنة سي ركوي ركوي ميس أو نبي كينا وهو دون الركوع الأول بكي ركوي فالكوبا ثم سجد سنة سي سجد ثم قام سنة سي تاشي يس أيوا قياما طويلا سيوا ميس أو وهو دون القيام الأول بات كيس أيوا فالكوبا ثم ركع ركوعا طويلا سنن سي ركوعي مي سو وهو دون الركوع الاول بكير ركوع فرقو با ثم رفع سنن سي تاشي سي فقام قياما طويلا يي سيوا سيوا مي سو وهو دون القيام الاول بكير سيوا فرقو با ثم ركع ركوعا طويلا سي ركوعي مي سو واتو نبيو كينو وهو دون الركوع الاول بكير ركوع فرقو با ثم سجد سنن سي سجد ثم انصرف sannan sai ya gama sallar shine summa in sarafa sannan sai ya gama sallar wa qad tajallati shamsu rana ta riga ta samu lafiya fa qala sallallahu alaihi wasallam zalla tsira da mu sabata gare shi ya ce inna shamsu ita rana wal qamara da wata ayatana ayoyi ne min ayatul la daga ayoyin ubangiji la yakhsifani ba sa kisfewa hasken su baya tafiya li mauti ahadin saboda mutuwar wani ولا لحياتي قودا زاهي فيشي فإذا رأيتم ذلك إذن كوكا قوانن فاذكروا الله توقوا أنبش الله قوانن كاقا ينا دقشين أبن زائي تشيوى زائي روقان الله الله ياي رشن حسكالانا يو أبو بواني كما يدن اتنا تدمو جيو قداهو قوانن ينا كالفبر فاذكروا الله كو أنبش الله قالوا يا رسول الله سيدنا كتير مزان الله دمتي سلن نن رأيناك ملو ردكي تناولت شيئا في مقامك كاي هكذا كتام وانا أبو ملو ردكي وانا ثم رأيناك كعكعك كما كاتجي كاي كما كاي هكذا كتام وانا أبو كما سيكداو قال صلى الله عليه وسلم مزان الله إلا دا مستبتك يشيشي إني رأيت الجنة لوكتين ناغا الجنة دي دا أبندكي تكين الجنة نبشيوي دا أبو بوا فناولت عنقودا أخويوان دينجي نا كايا مرمري نا يحكا كماركو نونا مسا جويا مسا أكي أنا نونا مسا تو ديگني نونا حننسا زي إيبو تو كما يداود حننسا كو كما أبو نيوشي يووا لو أصبت دا ناس أميشي نا إيبوشي تو كاقا كنان كمر جويا مسا دا الجنة أكي أكي نونا مسا غا نم بانغري كذا غا نم بانغري تو ديگا كاي مرمر شيني سي حكا تو ياري جايا وشي يووا وانا دك ينا دك چكم محتمل آئيا فهمتر حكا ولو أصبت دا نا إيبوشي ناس أميشي نا إيبو لا أكلتم منه to da kun ci daga cikin sa ma bake ta duniya muddan akwai duniya eh ba zai kare ba ba zai kare ba
to amma su malamai masu bayanin wannan hadisin suka ce Allah bai yadda hakan ta faru bane saboda kamar hada abubuwa guda biyu ne kishiyoyi biyu abinda ke cikin aljanna baya karewa to ita kuma duniya za ta kare to idan ka ebo kayan aljanna ka kawo shi duniya to wanne za a yi ka gani wanne za a yi duniya ce ba za ta kare ba ko kuma shi wannan abin ne zai kare to saboda haka Allah ya ce a ba za a yi wannan ba eh shi kuma annabi saboda san sa da alkhairi a wajen al'ummarsa ya so ya ebo wannan duk inda annabi ya ga alkhairi sai ya nufi al'ummarsa da same shi to wannan shi ne wa ra'aytun nara naga wuta falam ara manzaran yace tunda nake ganin abu mara kyau ban taba ganin abu mara kyau kal yawmi irin yau ba qaddu da dai afza'a wanda yafi tayar da hankali wa ra'aytu aksara ahliha an-nisa na ga mafi yawan waɗanda suke cikin ta sai naga duk mata sun fi yawa malamai suna cewa lokacin da Allah tabaraka wa ta'ala ya halicci aljanna sai ya ce da malaika jibril malaika jibril ya ce tsarki ta tabbata gare ku ya ce mun yi wani aiki aje a gani mana aje a duba wannan aikin da muka yi malaika jibril ya zo ya zaga aljanna ya zaga ya ga duk wani abin da dan adam yake so na jin dadi an tanade shi a wajen ya dawo yace yaya an gani jibril yace tsarki ya tabbata gare ku ai na gani yace to yaya ka gani za a samu masu son ta yace a ubangiji wannan ta iya dauke ma mutanen ai wannan ba wanda zai yadda bai shige ta ba yace iye yace a ubangiji ai wannan ta tara komai duk abin da dan adam yake so to aljanna ta taro shi yace haka ne to ana nan sai ubangiji ya halicci wuta sai ce jibril yace tsarki ya tabbata gare ku yace mun yi wani sabon aiki aje a gani a kai jibril ya ga wuta ya ga balbalin bala'in yayi yawa mala'iku waɗanda su inda sa inda tausayi ya bi su ba san wajen ba babu tausayi su kawai abinda aka sasu shi suke yi ba ruwansu da wani tausayi ko magiya ina ruwansu da wani magiya ina ruwansu da wani magiya ka to ya dawo ubangiji ya ce ya jibril an ga abinda muka yi ce ubangiji na gani ya ce anya ubangiji ko akwai wanda zai je shigo nan gurin ya ce iye jibrilu ya ce ai ubangiji ai balbalin bala'in da na gani ya isa wanda ya shigo nan ai ya kade ai ubangiji anya an samu wanda zai ya bari har ya shigo nan ubangiji ce to ai ba laifi yayi kyau to can sai ubangiji aka sake yi wa aljanna gyara aka sake masa aiki aka yi gegget aka yi waye aka yi waye sai ubangiji ya ce jibril ya ce tsarki ta bata gare ku ya ce mun sake yin wani aikin nan da muka yi da kaje ka gani to mun dan yi masa wani dan gyare gyare to aje a duba a gani da ya zo ya ga wannan get din ga wannan alai da yaro to kafin a ce mutum ya kai ya shiga aljannar aikin ba karami bane ya dawo ya ce ya jibril an ga aikin gyare gyaren da muka yi ya ce ubangiji na gani anya gurin nan zai shigo anya akwai wanda zai iya shiga gurin nan ya ce kamar yaya yace to ai gegget din ne ubangiji yayi yawa wannan in ka wuce wannan sai wannan kowane kafin ka wuce sai kai daga abubuwa ne waɗanda rai baya so rai ba ta so su ne aka zagaye aljanna da su yace to ita kuma wuta sai aka yi mata wannan gyare-gyare ubangiji ya ce ya jibril mun yi gyare-gyare a
gidan nan da ka gani ka je mana a sake gani da yaje yaga shi kuma get din da aka yi kana dosan wannan get din Allah Allah kake ka gama da shi saboda kana san abin da kenan ka wuce na gaba mutum ba zai ankar ba sai dai kawai je shi tsindim a cikin wuta Allah ya kiyaye mu ya dawo ubangiji ya ce ya jibril me aka gani ya ce kai ubangiji ai labarin ku sai ku anya akwai wanda ba zai shiga nan ba yace ah kamar yaya yace to ai ubangiji duk bukatun mutane an kawo su an sa su a gaddad din kana zuwa sai kaga abin da kake so ne shikenan kawai kana nan sai ka wuce na gaba shi ma sai ga ashe ka fi son sa fiye da wancan kana nan sai ka wuce na gaba sai ga ashe ka fi son sa fiye da wancan mutum ba zai ankar ba sai ya ji tsindim cikin wuta Allah ya kiyaye mu to saboda haka la'allallah saboda ire-iren waɗannan bayanan ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa aljanna ba wanda zai shige ta sai in Allah ne ya lullube shi da rahama aka ce annabi hadda kai yace haddani ba aiki na ba zai kai ni aljanna ba sai dai in Allah ya lullube ni da rahamar sa to Allah ya lullube mu da rahamar sa na'am sai wanne ne yawa to wannan wuta da aka nuna masa aka nuna wa manzon Allah wuta aka nuna masa aljanna har ya so ya ebo mana wani abu to wutar da ya gani sai ce wa ra'aitu sai naga aksara ahliha mafi yawan mutanen da ke cikin wuta sai naga mata ne su suka fi yawa a wuta qalu sai suka ce bima ya rasulullah manzo Allah me ya jawo musu wannan musiba me ya jawo mata suka fi yawa a wuta qalu sai ya ce ya kafurna butulci ne da su ko kuma kafirci manzo Allah zai fassara wannan kafircin ne ma'ana yake nufi da shi ila yakfurna billahi aka ce kafirce wa Allah suka yi mata ba su da imani ashe qalu sai manzo Allah ya ce a'a ba haka bane yakfurna al-ashira suna butulce abin kirki waya kafurna al-ihsana kuma suna butulce alheri law ahsanta ila ihdahunna duk gwanintar da zaka yi wa mace da tausaya mata da kyautar da zaka yi mata da kirkin da zaka yi mata ka shirya mata 19 ta arziki to abinda za ce law ahsanta ila ihdahunna dahra kullahu kullum fa haka kake mata kirki kake mata baka son wani abu ya dame ta summa ra'ad minka shay'an idan wani abu ya bata mata rai game da kai qala sai ta ce ma ra'aytu minka khairan qat ni baka taba yi min komai ba in banda asara ma ni ne zai hada ni aure da kai alamin aikin mace ne wannan auren asara in banda tsotsai ni ne zai hada ni aure da kai duk abin da aka yi da ta manta manzo Allah ya ce to wannan shine yake shigar da mata cikin bala'i a lahira eh saboda shi Allah abin da yake so idan aka yi maka alheri ka gode kuma ka san an yi maka manzo Allah yana cewa man sana'akum ma'rufan fakafi'uhu wanda ya maku alheri kuma ku yi masa alheri irin wannan idan ba za ku iya ba fad'ullaha lahu ku dinga yi masa addu'a hatta tarawna annakum kafa'atuhu har sai kun ga addu'ar da kuka yi masa da alkhairin da ya maku sun yi tangam sun yi daidai yau daida to wannan shine to kaga ai wannan shine abinda ake so alheri kada a ce a rinka mantawa da shi manta alkhairi shike sa ai saurin ganin laifi eh manta alkhairi shike sa ai saurin ganin laifi maulama shehu ibrahim Allah ya kara masa yadda yana cewa la ujazil ma'rufa bin nisyani duk wanda ya taba yi man alkhairi ba zan saka masa da manta alkhairin ba sai ko kaga idan mutum yayi ma alkhairi baka manta ba ai ko kana ganin ana ganin akwai alaka
da soyayya da kauna da kuma fatan alkhairi a tsakani amma idan akai maka alkhairi kamanta ai kaga abu bai kyau ba shi yasa Hausa suke cewa wai wani bakin kaza ne sai ce gogi to wannan halin dai da mata suke da shi shine abin da yasa manzo Allah yace za su sune suka fi yawa a wuta سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين